wata rana muna tafiya da driver na, kamin mu fita na dai za mu yi tafiya long journey, da na zauna cikin motar ina kiran sallah ne, da na kira sallah na kare sai na ce bismillah tashi. Muka tashi muna cikin tafiya, mun kusa a Kosombo sai na ji wani kara, na tambaye shi lafiya, wai ya taka maciji. ce ka gan shi? ya ce ya gan shi amma bai san yadda zai yi ba, bai taka shi ba kuma wani abu daban zai faru. ce subhanallah subhanallah subhanallah, ka taka maciji akwai magana. sai dariya. Muna cikin cuki muna tafiya sai muka ga wata sofuwa ta goya yaro tana kuma rike da yara biyu. sai na ce mai ka saya mu rage masohu wannan hanya.